Assalamu alaikum na gaida dukkanku da ke sauraron mu on Kibla FM suna na Fuad Umar. Ina fata duka kuna lafiya musamman waɗanda ke kusa da inda ake rashin zaman lafiya. Ubangiji kawo zaman lafiya. Abin da ke gudana daga kasar Iran Ubangiji kawo sauki. Wato ta kasa muna jin tattaunawa da 'yan wake yi. Wasu tattaunawa ana tura muna wani lokacin na samu lokaci kaɗan jiran wani few seconds. Ban samun lokaci na ji amma wani once in a while ana ya tura muna na wace Kibla FM ku ji wani abu haka. Wani ababen da cikin waɗanda na ji akwai wasu da yake sun ban mamaki. 'Yan wa musulmai ne wannan abin da ke faruwa daga Iran shi suka mai da shi wani abu daban. Wato sun zo suna magana ne batun 'yan shi'a. Iran shi'a ne, Iran kaza ne, Iran subhanallah abin shi ban mamaki. Domin shi tattaunawa ana yi, ka san abin da ke cikin zuciyanka, ka san wanda ke cikinka, ka sani. Amma irin wannan abin da yake ana yi, she mutum ka samu lokaci ka mai da shi wani abu hakan ga. Wallahi azim ni ina gan kamar wanda kake murna da abin da ake yi akwai wani matsala cikin imaninka, akwai wani ina girgiza kadan in ba kadan ba to dewa ka duba misali yara kanana ka kai su makaranta iyayensu kamar inda kake da yaya ka doke su da safe ka kai su makaranta ka aje su sun je su nemi ilimi yamma yayi ka je ka doko su haka aka zuba yara hundreds cikin Iran su je makaranta aka jefa musu missiles da yake ba su san hawa ba san sauka ba. In mutum kana da zurfin tunani kana da tausayi wannan bangaren nan yaran nan da wannan matan nan da suke tashiwa suna bude idanunsu suna Darussalam ba san yadda aka yi ba, suna bacci su bude idanunsu sun kai lahira. Kai ka samu lokaci da ake cikin wannan abin ka ce kana nuna wani murna har ka zo da wannan magana batun 'yan shi'a Iran. Subhanallah. Wasunku kuna da disgraceful, wasunku ba ku da tsafta cikin sha'aninku kuma ba ku san lokacin da ya kamata ana yin wani abu ba. Akwai wani malamin da ya yi wani magana na hankali, Sheikh Bello Yabo, inda ya shi kuma yana da matsala na sabani tsakanin shi da wasu mutanen shi'a. Amma me ya fada ya ce wai wannan batun gida ne in sun gama su zo su yi gadamansu da suka saba yi na sabani. Amma ya ce wanshi ne musulmai kuma ake tabawa. Kai malami ya yi magana, common sense ne wannan maganin shi nan da ya yi magana ne da yake sauki, common sense ne. Kar ka bari kuma wani ya baka haushi, bi ma'ana wani da yake ya zo rubuta wani magana she bata maka rai, she kai kuma ka hushi, she yasa za ka wani mungun fata ko za ka nuna murna domin ya yi mai shin zafi. Wani na shirya wani ke gadama kan cikin WhatsApp group wani abu ne to yana gan kamar ya nuna farin ciki da murna ya yi magana kuma da yake bai kamata ba ga waɗanda suke cikin wannan jarabta, yana gan kamar yana yi ma wani zafi ne yana yi haka nan. To shi yaki bai da alhairi kuma ba yi ma mutum da ke cikin tsanani lokacin yaki dariya. Shi dai kai baka sani ba, amma wanda ke cikin tsanani ma ko da ba yaki ba ne ba mishi dariya. Balantana wanda yake bai san hawa ba bai san sauka ba, an sa shi cikin wani situation mai wuya ana ta bacci ba bacci. Yaran nan da suka kai musu haka nan wannan yaran nan ma kawai ka duba shani na kasan kamar abin ba alkhairi cikin, babu wani abin farin ciki babu abin murna ciki. Ni hakan ga ni na da yara wani na nan bai da yara bai da shi yasa bai san abin da muke fadiwan ba, bai sani ba. Ni na kai yara makaranta in kuma addu'a Allah ya sa su fito lafiya a doko su a kawo su gida. Subhanallah, imagine ka kai naka an kira ka subhanallah an kira ka an ce maka kaman wai wani abu haka ya cika da su.
ubangiji ba mu sa isa a samu zaman lafiya, kuma wato wannan abin da ake ciki ya zama alhairi. Amma in kana cikin tattaunawa ka bari wani baka haushi, domin akwai wasu na nan ko kamenti ne mai shi zai zana bu ya zage ka, ya yi maka kage, ya ci maka mutunci, ya fadi wani abu game da kai da yake Allah azza wa jal ya san cikin zuciyanka, cikin ba shi ciki, ubangiji ya sani. Amma wasu na nan ba su ya handle wannan ba, shi je haushi maganan da wani zai mishi, shi yan kamar to yanzu bari ya yi munana da kalaman da zai fito bakin shi game da abin da wasu ke cikin wannan shanin ga. Ba daidai ba ne mutum ka yi emotionally strong, mentally ka yi tough, strong, kaka show weakness, kaka yi wannan abin nan. Ubangiji ya kawo mafita, wato waɗanda kuma suke cikin wannan sanani kuma Allah ya musu magani, waɗanda kuma ke da hannu cikin abin da ya samu wannan yaran nan da duk wanda yake ba su sahaba ba san sauka ba, ubangiji ya kama mai shi, duniya ya tona asiri mai shi, ya mai shi kata-kata, duk ababen da yake mummuna abu wanda yake hankali na ma bai yi tunanin shi, ubangiji ya sa ya same waɗanda suke da hannu ciki. Amin ya rab. Suna na Fuad Umar, ina ce muku assalamu alaikum. Mun dawo mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu ba da jima ba insha Allah. Assalamu alaikum.